Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu daga kamfanin a Hausancin Multimedia. Jama'a barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri mai suna Lirabin kalmomin harshen Hausa wanda kamfanin a Hausancin Multimedia yake ɗaukar nauyin shiryawa. Kamar a kodayaushe ni Abubakar Usman a Hausance nake gabatarwa ba tare da wani dogon bayani ba. Kalmar mu ta wannan sati ita ce hankali. A yau za mu fayyace ma'anar hankali ne da ɗaukan kowane harafi na ita wannan kalma ko suna domin sanin abin da ya kunsa ko na ce li'irabin kalma ko sunan hankali a Hausance. Da wannan ne nake cewa ku biyo mu a sannu a hankali a cikin shirinmu na li'irabin kalmomin harshen Hausa. A duk lokacin da aka ambaci sunan hankali galibi abin da yake zuwa mana a cikin kwakwalwarmu su ne tunani, kamala, fikira, taka tsantsan, bayyana a cikin kyakkyawan sutura ko tufafi, iya magana cikin ilimi, basira da hazaƙa, fahimtar daidai, hikima da dabara, da ita kanta ƙwaƙwalwar da dai sauransu. Idan muka lura za mu ga cewa kalmar hankali ta ƙunshi abubuwa da dama waɗanda dukkaninsu suna komawa ne zuwa ga abu guda, wato abu mai kyau ko kuma wata siffa da take ayyana kyawawan abubuwan da zai iya zama ta fuskancin addini ko al'ada ko kuma rayuwa na yau da kullum. Hankali shi ne mafi girman kyauta ko ni'ima da Allah ya wa ɗan adam, wanda shi ne kaɗai ake iya sanin Allah ta hanyar ganin ayoyinsa kai tsaye ko jinsinsu daga nesa ko a kusa. Hankali yake alamta cikar kamala ta mutum, haka kuma da shi ne ake iya bambancewa tsakanin mutum da dabba. A duk lokacin da mutum ya rasa hankali ta hanyar rashin lafiya ko kuma bisa son rai, to baya da iyakan abubuwan da zai iya yi, musamman abubuwa marasa kyau waɗanda Allah ya haramta ko kuma waɗanda ƙa'ida ko jama'a suka haramta a bisa daidaiton ra'ayi domin gujewa cutarwa a nan duniya da lahira. Haka zalika rashin hankali ko na ɗan lokaci ne ko gushewarsa gaba ɗaya yakan mai da mutum ya ringa yin ɗabi'u a wasu lokuta tamkar irin na dabbobi. Bugu da ƙari, a zahirin gaskiya fayyace hankali yana da kusurwoyi da yawa. Abin nufi shine akwai kusurwoyi da dama waɗanda za a iya hangen hankali sakamakon kasancewarsa abu ne wanda ba ido bai iya ganinsa balantana ma a iya taɓa shi. Duk da cewa kamar yadda ya gabata, hankali ba abu bane wanda ido zai iya gani kai tsaye, amma a kodayaushe ana iya ganin alama ko tasirinsa da yadda hakan yake iya ba da dama ko haske wajen bambance mai hankali da mara hankali. To a daidai wannan gabar na san mai kallo ko mai saurare a duk da yake akwai yiwuwan ya sani ko zai so ya ji menene ta'arifin hankali, wato abin nufi a takaice ma'anarsa. Sai dai kada a manta, kamar yadda yake a makasudin shirin shine kawo muku wasu zababbun kalmomi na harshen Hausa domin fayyace su da sanin ma'anoninsu na zahiri da kuma baɗininsu. Sannan kada a manta kalmar mu a yau ita ce hankali. A biyo mu a sannu a hankali domin a ji ma'anar kalmar li'irabin hankali a Hausance, a zahirance kuma a baɗinance. An ji cewa hankali yana da ma'anoni da dama. To shin menene hankali? Hankali shine abin da mutum yake amfani da shi wajen yin tunani mai kyau ko lissafi da fahimta ko ganewa ko lura ko tantancewa ko bambance tsakanin ƙarya da gaskiya, da alheri da shari, da haske da duhu, da kyawawa da munana, da tsarawa, da sarrafa ilimi, ƙirƙira da warware matsaloli domin kore damuwa, da ƙaddamar da bayanai da dai sauransu. Mun ji menene ko ma'anar hankali a zahirance, amma menene ma'anarsa a baɗinance, wato ina nufin
li'irabin kalmar hankali a Hausance. Haske a nurin ni'imomin kusantar Allah, lafiyayyen imani. Wannan shine ma'ana na baɗi ko na ce li'irabin kalmar hankali a Hausance. To a daidai wannan gaba jama'a, kamar yadda ya gabata, cikar hankali